Yeah, autan kowa on the mix. Yan kun so mu ne, Aya. mu ma ba ma ke ku ba yan uwana. Hauta je mu je, dan Allah ban tambari. Yan uwana, Wakar zanayi, yan uwana, yi wa mutan guru. yan uwana. Na murtala ta na gwal, dan kun so ne na yan uwana. Gagworzon guru, na murtala ta nan na gwal. Kun shi ma'ar cikin tafiyan nan ni na gai da ku. Dan kun so ne, ni ma ba zan ki ku ba yan uwana. Gagworzon groupe na mourtalah channel na gwal. Yan uwana, Duk jama'ar cikin tafiyar nan sai mun gaida ku. kwarai. Yan kun so mu ne, mu ma ba ma ke ku ba yan uwana. Gagworzon groupe na mourtalah channel na gwal. Duk jama'ar cikin tafiyar nan sai mun gaida ku. Yan kun so mu ne, mu ma ba ma ke ku ba yan uwana. Farko rabbana Allah shi ne zani sa, Iye, mai sama mai kasan Allah kai ne zan kira. iye, Ka bani dubu basira Allah sarki hazbuna, iye, dan na san a komai Allah kai ne addashi. iye, Albarkar Muhammadu jagora na Mustafa, iye. waka zanayi in yi ma mutan gurbi yan uwana. Gagworzon groupe na mourtalah channel na gwal. Yan uwana, Duk jama'ar cikin tafiyar nan sai mun gaida ku. kwarai. Dan kun so mu ne, mu ma ba ma ke ku ba yan uwana. Tsira har aminci Allah kai wani biyu nau. Iye, Manzo shugaban da ya zarce kowa Mustafa, iye, alaiha sahabbai Allah mata sai kasa. iye, Har nau auliya wa ina so ni ban ki su ba. iye, Har ni murtala da mutanen duka cikin guru. iye. Allah sa dukan mai son annabi shugaba mai gidana. Gagworzon groupe na mourtalah channel na gwal. Yan uwana, Duk jama'ar cikin tafiyar nan sai mun gaida ku. kwarai. Dan kun so mu ne, mu ma ba ma ke ku ba yan uwana. Yau na dau da marata waka zanayi. Iye, Wakar zanayi wa mutane na fa cikin guru. iye, Dan sun so ni ne, kalima ba zan ki su ba. iye, Sai dai addu'a a gurin ku kuna so na da kyau. iye, Allah taimaka ya bar ni da ku kullum ku ji. Tunda kuna a sona ni ma san ku nake da shi yan uwana. Gagworzon groupe na mourtalah channel na gwal. Yan uwana, Duk jama'ar cikin tafiyar nan sai mun gaida ku. kwarai. Dan kun so mu ne, mu ma ba ma ke ku ba yan uwana. Wata na gama yanzu na je fannin yabo. Iye, Alhaji Azzajan wuya sai na gai da kai. iye, An gwambar raka baban Nafisa ina da kai. iye, An gwar Rashida Alhaji Azzanau muje. iye, Shasara sassaka gamshi na nan dai tsaye. iye. An buga an barka daram ka fice tarkon yan uba mai gidana. Gagworzon groupe na mourtalah channel na gwal. Yan uwana, Duk jama'ar cikin tafiyar nan sai mun gaida ku. kwarai. Dan kun so mu ne, mu ma ba ma ke ku ba yan uwana. Hayatu Hashimu abokina na gai da kai. Iye, Abu metir muje ni dai kam na jinjina. iye, Ma'azu Alhaji Uwa ni na gai da kai. iye, Kaɗan ɗan shugaba angon Jamila na yabai. iye, Marhaji Alkasum ni na gaishe ka ne. iye. Ƙanena ne na jini Allahu sarki ya taimaka dan uwana. Gagworzon groupe na mourtalah channel na gwal. Dan uwana, Duk jama'ar cikin tafiyar nan sai mun gaida ku. kwarai. Dan kun so mu ne, mu ma ba ma ke ku ba yan uwana. Jamilu unguwar danya ni na gai da kai. Iye, Inusa Tahir ta boye ni na gai da kai. iye, Aliyu Adamu kunkuzun na gai da kai. iye, Muhammadu Idi Hakimawa ni na gai da kai. iye, Ibban zangon Imalle ni na gai da kai. iye. Maliki Adaman Lamawa ni na gai da kai dan uwana. Gagworzon groupe na mourtalah channel na gwal. Dan uwana, Duk jama'ar cikin tafiyar nan sai mun gaida ku. kwarai. Dan kun so mu ne, mu ma ba ma ke ku ba yan uwana. Muhammadu Anfi Jagwal aboki namu ne. Iye,
na na fitausi ni na jinjina an gwamnati ne Muhammadu Alfi mu je kaje Allah ya taimaka aboki na ban ki ka ba asuman wanzan mullela ni na jinjina Shaibu Alhaji Ilyasu na labagai da kai gwarzona Gagworzon groupe na mourtalah channel na ku gwal. yan uwana Duk jama'ar cikin tafiyar nan sai mun gaida ku. Dan kun so mu ne, mu ma ba ma ke ku ba ƴan uwana. Dalilu hakimawa da iye gaishe ka dai Ahmed ruwa ka turoben kensa asu janau Ejejete yalla aboki na wa mu je gaba Ismaila Isufu yayana ni na gai da kai Angon Rabi ne baban Ibrahim gai da kai Ibrahim Asuje namu ne abokin Abu mai tir mu je gwarzona Gagworzon groupe na mourtalah channel na ku gwal. yan uwana Duk jama'ar cikin tafiyar nan sai mun gaida ku. Dan kun so mu ne, mu ma ba ma ke ku ba ƴan uwana. yaro na Isufu Usman kaurar Asha mu je ni na gai da kai ina hannun dama ta kazan Ayuba ta jaye aboki na mu je baban Fadila ni na gai da kai Muhammadu ta jaye aboki na jinjina Jamilu aboki na ta jaye nasa da kai dan uwana Gagworzon groupe na mourtalah channel na ku gwal. dan uwana Duk jama'ar cikin tafiyar nan sai mun gaida ku. Dan kun so mu ne, mu ma ba ma ke ku ba ƴan uwana. hero da masu ina gaishe ka mu je gwani mai kayan gayon buluwa ni na jinjina in kaya za ka so ka zo a gurin gwada masu nau kayan gayu ya da gurin sa ku zo saya Laminu Hamisu ni dai na gaishe ka nau Abubakar Usmani Allah taimaka dan uwana